Dan maula ne, dan maula ne. Dan maula? Dan maula ne. Salamu alaikum. Dan Alhaji wallahi dama kai nake nema. Alhaji yana ciki? Yana ciki. Yawwa dan Allah tashi faka ka je ka kira min shi. Dan Allah. Me ya fita zan kira masa? Ka bari idan ka cika ka kira min shi ya fito ka san Alhaji hannun shi a buɗe yake ya saba alheri yana min alheri kai ma zan fita. Ya ba haka ba ni dai yanzu me ya fita ta ka duba wani abu kafin shi ba. Nawa ne nan? Nawa ne? 700 ne shine last card. Ya mutu. Me ne 700? Kaga dan Allah karbi idan ya fito zan ma alheri sa babu wallahi ta cika je dan Allah ya hakuri ta cika je ha ba zan ma alheri kai ka sani fa yau akwai alheri yau za mu ci kaza nake ga ba Alhaji ya fito dai kawai wai ne dan maula ne. Dan maula? Dan maula ne. Da Allah buɗe dan maula ne. Kai abokina dan girman Allah wani yaro bai shiga nan ba yanzu. Wannan yaro? Dan Alhaji. Gurin wa ka zo dai yanzu? Ni yanzu wajen Alhaji na zo kawai ka haɗa da Alhaji a kira mun. Wallahi kana ji? Alhaji ya kawo wasu zindiman karnuka wallahi. Zimme? Zindiman karnuka masu mangaran haƙora. Kuma wallahi Alhaji yanzu haka a fusace yake. Kuma yanzu haka karnukan nan jini suke son sha amma tunda Allah ya kawo ka yanzu shawarar da zan baka ka ware amma kuma tunda naga kamar zaka dan yi taurin kai na ganka da katon goshi to yanzu bari kawai in kira ma Alhaji a kira min Alhaji ni shine ahe ya ware aka ce baka ji da ka tsaya mana wallahi da ya sun cinye naman ga karnukan nan